Rayuwa jaraba, zuciya na kuka. Kaddara ta zo, babu wanda ya tsira. Ta shiga gidansa da zuciya mai gaskiya, ta bar baya domin ta fara sabuwar rayuwa mai armashi da natsuwa. Amma yau ana kallonta da ido na shakka da zargi, ba gaskiya. Kamar duk abinda ta bari ya dawo ya zama laifi a rayuwarta. Wayarta ta yi tara cikin nutsuwa da salama, ashe mahaifinta ne ke kira da kauna mai cike da rahama. Amma mijinta ya dauka da zuciya mai cike da zafi da tsana. Ya ce waye wannan wanne dan iska ke neman kyawaya. Ta ce ka saurara, baba ne daga gidana. Amma bai saurara ba, zuciyarsa ta riga ta rufe gabai daya. Kishiya mamaye, shi ya hana shi ganin gaskiya. Ta tsaya cikin hawaye, zuciyarta ta karye gabai daya. Kaddara ce tana gwada rayuwa ta ne, ba tare da laifi ba ka jefa ni cikin zargi. Kishi ya rufe masa ido ya kasa gane gaskiya ta ne. Amma zan yi hadduri, Allah na gani. Kaddara ce zuciya tana kuka a fanni, kalmar gaskiya ba ta shiga kunnen sako daya ne. Zan yi hadduri ko da zuciya tana jin zafi, domin Allah ne shaida na gaskiya ne. Ya kwace wayarta da fushi da ƙarfin zuciya, ya cire simbinta kamar yana yanke mata alafita da duniya. Ya saka mata sabon layi ba tare da ya saurari gaskiya ba. Kishi ya rufe masa ido, ya manta da adalci a rayuwa. Ta tsaya kallonsa da hawaye masu zuba kamar ruwa, ba don laifi ba sai don rashin fahimta da zafin zuciya. Ta tuna mahaifinta yana jira ibdayan gefen waya, amma ta kasa komai sai kuka da shiruwa rayuwa. Kishi ya husama, hankali ya sauka kasa, ya doki hukunci da wuri, bai binciki gaskiya ba. Kowal daga baba amma ya juya, shi ya zama matsala. Trust ya rushe da gaggawa, ba tare da dalili ba. Wanda dan iska, kalma mai nauyi kamar dutse, alhali uba ne ke kira da zuciya mai cike da tausayi sosai. Ya kafuwa yar ya canza layi cikin fushi, soyayya ta koma zafi, gida ya ci kalar rudani sosai. Ta ya shiru, zuciya na zubar da gini, ba ta da hujja sai hawaye da addu'a a ciki. Amma har yanzu tana taye, ba ta fari ba ciki, saboda ta san Allah na gani gaskiya za ta fito fili. Kaddara ce tana gwada rayuwa ta ne, ba tare da laifi ba ka jefa ni cikin zargi. Kishi ya rufe masa ido, ya kasa gane gaskiya ta ne. Amma zan yi hadduri, Allah na gani. Walla ka sanni bani da laifi a zuciya, ka san sarkin raina da gaskiya rayuwa. Ka bani harfin jure wannan jarraba, ka bude masa ido ya gane gaskiya. Rana za ta fito, gaskiya za ta bayyana fili. Zargi zai shure kamar iska mai wucewa cikin gari. Zuciyata za ta samu salama da kwanciyar hankali, domin hadduri shin haske a cikin duhun rayuwa ne. Kaddara ce kuma yana da lokaci, bayan zafi akwai farin ciki. Zan yi hadduri har zuwa ranar